Assalamu alaikum, ‘yan uwana makiyaya. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Wannan tasha mai suna Dalar Kiwo mun buɗe ta ne domin wayar da kan ‘yan uwa makiyaya. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha mai albarka, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kiwo sana'a ce da muka gada tun iyaye da kakanni. Kiwo na ɗaya daga cikin sana'o'i masu kawo kuɗi da bunƙasa tattalin arzikin duniya da samar da kuɗaɗen shiga ga makiyaya, amma in an bi hanyoyin da ya dace gurin zaɓar kaji ko dabbobi da ya kamata a kiwata. Akwai rabe-raben kaji kala-kala. Rabe-raben kaji gidan gona da ya kamata duk wanda zai fara kiwo ko sana'ar kaji, turawa ko dabbobi ya san su, ya fahimci rabe-raben. Na ɗaya, kajin ƙwai ko layers a turanci. Layers su ne kajin ƙwai. Ana renon su ne daga rana ta farko har tsawon sati 16 zuwa 18, kuma suna fara yin ƙwai a tsawon sati na 16 ko na 20. Suna ci gaba da yin ƙwai har tsawon shekara 1 ko 1 da rabi. In dai akwai kulawar da ya kamata, ko ma su wuce haka. Na biyu, kajin nama ko broilers. Broilers a turanci. Broilers ana renon su ne tsawon sati 7 zuwa 8 ko sati 10, gwargwadon yadda mai kiwo ya ga dama. A wannan lokacin ake sayar da su a kasuwa. Na uku, cockerels, wanda aka fi sani da zakaru ko kuma kuɗinka a bola. Waɗannan su ne mazajen layers masu ƙwai. Cockerels su ne waɗanda kamfanin ƙyanƙyasa baya buƙatar su sosai, saboda haka ake sayar da su da arha a kasuwa. Ana kiransu da kuɗinka a bola, amma ba haka bane, matuƙar an ba su kulawa. Su ma sun haɗa da launin farare da baƙaƙe, da masu ɗishi-ɗishi, baƙi da fari ko wake-wake. Ta yaya za a yi kiwon kajin ba tare da an samu matsala ba? Mu haɗu a shirinmu na gaba. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha mai albarka, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa domin kallon sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.